on the beat. Babba na. Wai har yanzu ba ga wata ba? Ba gani ba. Ifazmi kaman kai kuma kana maganan wata. Kawo ya haka. Kai fa musulmi ne. Oh, na manta mafarki nake yi. Alhaji ba wani mafarki da kake. Kai? Ya kamata a ce kana da imani. Watan nan fa guda ɗaya ce. Ni ne za ka ce ban da imani? A gaskiya na faɗa. To duka na za ka yi ne? Baran da ke ka ba, amma dan gaya maka gaskiya. Kuma sai na gaya ma abba. Ka gaya wa abba me? Ka fara shan wiwi. Dan lauci. Dan lauci ka mare ka. Things say they why. Hey!